Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna kasar Hausa. Sannan mai sauraro na da damar bin mu ta shafukan mu na sada zumunta kamar su Facebook a kasar Hausa, Instagram, Twitter da dai sauransu. Sannan mai sauraro na da damar bin mu ta shafin mu ta site din mu mai suna kasarhausa.com, ko kuma mai sauraro na da damar bin mu ta shafin mu mai suna kasarhausa.com. sannan mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko, a daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna kararrawa ta yadda idan muka saki sabon shirin mu zai zo kai tsaye. Sannan mai sauraro a yau zaka ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya ina zaki da mu? Sauyin kudin Najeriya ya janyo yan bindiga sun saki sabon salo. Canza kudin Najeriya ya, kamar yadda ka sani dai a yanzu hakan mutane da yawa suna magana akan canza kudin Najeriya, da zaka ga an yi kamar yadda a yanzu haka. Idan ka kalli faifan bidiyon nan da za mu sa maku, za ka ga abin da yake faruwa, irin ta'annafin da rashin mutunci da rashin adalci da 'yan bindiga suke haifarwa talakawan Najeriya. Allah ya kyauta. A madadin abokan shirin namu, Malam Kabiru Kebi, ni Awwal da na shirya na gabatar nake ce mana saduwar alkhairi. Kada a manta da sunan tashar tamu kasarhausa.com, a daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna kararrawa ta yadda idan muka saki sabon shirin mu zai zo kai tsaye.